Suna kama da yaro in ka shige shi za ka gane, yanayin sanar da wanne yana katsa dukkanin sukuni. Wasu sun daɗe cikinsa suna wahala su rasa tsani, wasu sun yi sun ciri ba tasirin sanar daban ne. Suna cikin halittar kowane ɗan adam ku gane, yau ya saka ni jazba ya hana zuciya sukuni. Na so ta guje ni, zuciya ta sanya rauni. Na so ta lokacin ban san sunanta ba, na saba da ita lokacin bata sanna ba. Na so na je na bayyana kaina, ko za ta tausaya ta ji kaina. Amma sai dai rashin dama bai bani dama na aje ba. Ga zuciya tana zargi na ba za na jure ba. Yau ni nake barar kauna, ba za na fasa ba. In kin aminta mi kauna, ba za ki sauya ba. Kullum ina buƙatar ke, ba za na kauce ba. Kin zamci daina mai saka na juyayi. Na san ana fahimtar so kafin a furtawa. Alamuna miki kin ki gani, sirri ina na ki tonawa. Har ta kai ina yawaita rashin bacci, ba za ki duba ba. Cikin zuciya tana raɗaɗin zafi, ba za ki amsa ba. Yau gashi silar kina rasa komai na, ba za na yafe ba. Tunani yana rubanya nishaɗi na, ba za na manta ba. Ya kunci ya zama shi ne abinci na, ba za ki duban ba. To ko za ki so ni na bar soyayyar, ba za na dawo ba. Yau na hau jerin wa'inda suke kuka sila ta soyayya. Abu Adam shi ma'ana yin kuka, sila ta soyayya. ta ku shi ma'ana yin kuka, sila ta soyayya. da Dawud shi ma din na yin kuka, sila ta soyayya. shi ma din yau ya ayo kuka, sila ta soyayya. a soyayyar zamani kwai una. Mun gane muna fatan Allah yayyo sauyi, ba za mu yafe ba.